Barka da zuwa ta tashar mu ta Taskar Media. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel din, muna roƙonka mai sauraro da ka danna mana subscribe, kana ka danna mana liking da kuma alamar ƙararrawa, kuma sai ka yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo idan ka ji daɗin shi. Kamar yadda muka ce muku, za mu kira muku sunayen cututtuka da ya shafi ɓangaren mata da kuma magungunan shi yadda za a magance matsalar. Na farko, rashin sha'awar jima'i ga macen da ta zama kwata-kwata ba ta da sha'awar jima'i, wato sha'awarta ta ɗauke, to sai ta yi amfani da waɗannan magunguna kamar haka. Ta samu hulba ta tafasa ta a ruwa, ta yi wanka da ruwa na tsawon kwana 7 a jere tare da tafasa maganin nan mai suna Zizofon a ruwa. Ta sha shi kamar shayi da yamma, sannan ta samu madara da kwakwa ta sha. Sai kuma na biyu, wato maganin sanyi na farji. Sai ki samu waɗannan magunguna: babban cokali ɗaya na hulba, babban cokali ɗaya na babunaj, ruwa rabin lita ɗaya. Sai ki zuba a cikin ruwan, ki tafasa su sosai, sai ki ɗebi wanda za ki sha ragowar, ki gasa gabanki da shi da zuwa sati ɗaya. Hanya ta biyu, ko a samu waɗannan mahaɗan kamar haka: bizro, bakadunas da kuma babunaj. Sai a daka su su yi laushi, a zuba a ruwa lita ɗaya, a tafasa su zuwa minti 15. Idan kin tafasa shi minti 15, sai ki sauke, a riƙa gasa gaba da ruwan har ya salance tare da yanki ko bandeji mai tsafta, safe da yamma. Sai kuma na uku, wacce hailarta ta daina zuwa kwata-kwata, macen da hailanta ya daina zuwa, macen da ta daɗe ba ta yi al'adar ba kuma ba ciki ne da ita ba, hailarta ta daina zuwa kwata-kwata, to sai ta yi amfani da waɗannan magunguna kamar haka: za'atar, na biyu kuma yansun, na uku da habhan. Sai a haɗa su daidai da daidai, a daka su su yi laushi. Sai a samu zuma mai kyau a zuba a ciki, a riƙa ɗibar babban cokali ɗaya, ana sha sau 3 a yini, safe da yamma da daddare. Hanya ta biyu, ko a samu waɗannan magunguna kamar haka, zan kirgo muku su, za ku ji su. Na ɗaya muna da karawiya, na biyu akwai za'atar, na uku kuma muna da habhan. Sai a daka su su zama gari, sai a samu tafasasshen ruwa kofi ɗaya, sai a zuba maganin cikin ƙaramin cokali a ruwan, a tafasa shi, sai a sha. Za a yi sau 3 a yini, safe, yamma da kuma dare. Mai sauraro, kada ka manta, kamar yadda muka ce muka a baya, ka danna mana subscribing, ki danna mana subscribing, liking da kuma comment a ƙasan wannan bidiyon. Shi zai nuna cewa ana kallo ana kuma saurare.